Mai sauraro idan baka manta ba, muna karanta littafin Wabban Shadida na biyu ne wanda Bilkisu H. Muhammad ta rubuta. Mun tsaya a kashi na 12, yanzu za mu ɗora a kashi na 13. Sai ni Muhammad Sani Stephen Dawakin ku nake karanto muku labaran da abokin aiki na Usama Ibrahim Tijjani. Murya suka ji, gaba ɗaya suka mai da kallon su ƙofar shigowa. Gogo Kulu suka gani da fagon kayanta da jikarta, Marina biyar da ita, ƙarasa ta rungume Aina. Baki rasa kowa ba, ke ‘yar dangi ce ga kakarki can, ta dace da rayuwarki, ita ce madadin babanki domin ni ƙanwa ce ga kakanki. Ita kam Aina kasa motsawa ta yi, ba za ta taɓa mancewa wace ce Kulu ba. Kulun da babu mai ƙinsu kamar ta, kun ita ce sanadiyar barinsu mahaifarsu. Zan zauna da ke. Muryar Kulu ta fargar da ita daga duniyar tunani da ta shiga kuka. Ya sake ƙwace mata, a zahiri kuka take, kukan da bai wuce na dawowar Kulu ba. Me yake bibiyar ta ne, me ta aikata wanda ba daidai ba, da take faɗawa cikin irin waɗannan ibtila'in, wanda daga wancan sai wannan, daga wannan sai wancan. Wa irin tsoron gwaggon nata ya shiga ratsa ta. A hankali ta zare jikinta daga rikon da Goggo Kulun ta yi mata sanu da hanya. Mariya ke yi mata ko dubanta ba ta yi ba. Ta mai da kallo ga Aina, wannan kuma wace ce? Ita ce matar aminin abbana, sun kula da mu sosai. A ubar kula ta mai da kallonta ga Mariya, to ladan ya isa haka, muddin mutum bai zama jininka ba, duk abin da zai yi maka wata rana sai ya zama mai goranta maka. Kallonta kawai Mariya ke yi cike da mamaki, tabɗi jan, lallai inda ranka ka sha kallo. Mutane iri-iri, ita kan bata taɓa ganin mace mai zafi ba. Naka ta shiga haɗa kuma ɗanta ta duba Aina. Ni zan wuce gida. Bata tsaya jin abin da Aina za ta ce ba, ta ƙara gaba. Hankalinta ya kasa kwanciya da wannan matar saboda na lura babu wata shaƙuwa a tsakaninsu. Don Allah malam ina son ka bani izini in sake neman Malam Hassan don in tuntuɓe shi da maganar Aina. Malam Hamis ya cire asuwakin da ke bakinsa. Ban yi niyyar gaya miki ba, amma kusan sau 4 ina zuwa garin su Malam Hassan na durƙusa hannu bibi ina roƙonsa. Bawan Allah nan bai saurare ni ba, asali ma kasa magana ya yi. Ƙarshe da na sake komawa shirye-shiryen barin garin yake yi, wai zai koma birni can babban gari. A tsorace ma da yake dubansa ya da zabga salami. Amma yaran nan ya zalunci Aina, abin da ya yi mata Allah ba zai bar shi ba. Ta ƙarasa magana tana matsa hawaye, ashe lokacin da suke wannan hira Aina na gab da shigowa, ta koma ta tsaya a gaba ɗaya, ta gama jin hira tasu. Da baya ta koma bata san inda take sanya kafarta ba. Ta yi tafiya mai nisa wadda take jinsa tamkar bai fice daƙiƙai ba. Kawai garinta ta yi a garin su Malam Hassan, nesa da gidan ta tsaya inda ta hangi a kura cike da kaya yana ƙoƙarin tafiya, sai wata ƙaramar mota da ke bayanta. Kafin ta yi yunƙurin yin wani abu, motocin sun soma tafiya ta ɗan matsa gefe. Da gaske tafiya zai yi ya bar ta? Da gaske ne Malam Hassan baya son ta? Ya yaudare ta, shin meye ribarsa? Wai zafafan hawaye suka gangaro da kalin fuskarta. Allah ina son sa, ina matuƙar ƙaunarsa, kada ka jarrabe shi da irin yadda ya yi mini. Allah ka jarrabe shi da inda ya yi mini. Ta ya ta tafi kamar wanda aka ce ya juyo bayanta. Ya hango tana tafiya sai dai ya basar ji yake yi tamkar mafarki yake yi, saboda ya sani Aina bata taɓa sanin gidansa ba, bata taɓa zuwa muhallinsa ba. Akan idan Aisha komai ke faruwa, sun yi tafiya mai nisa ta dube shi. Me yasa baka ƙarasa kun yi sallama ba? Na san kai ma ka ganta. Da gaske ita ce na gani, ba mafarki nake yi ba? Kin ganta ke ma amma baki yi magana ba? Me yasa za ki yi min haka? Tsaki ta ɗauko wayarta, ta shiga lallatsawa ba ta son ci gaba da jin
kalamansa ballantana shaidan ya hillace ta har ta yi masa abin da ba ta saba ba. Mai da hankali ya yi ga tukinsa, zuciyarsa na yi masa zafi, yana jin tamkari ya koma ga aina tamkari ya rusa komai duk ko da barazan da aka yi masa, sai dai ina lokaci ya ƙuri. Ke kuma haka ire sake saka kina yawo kamar tunkiya, ashe ba za mu shirya ba? Ina kika je? Ko kallon ta aina ba ta yi ba, ta koma ɗakin abbanta ta janyo rigarsa ta rungume a ƙirji tana rera wani irin kukan nan mai taɓa zuciyar ɗan adam mai tausayi. Tana jiyo muryar Goggo Kulu, ni za ki mayar 'yar iska, kin sa ni sarai ban ɗaukar raini, bar ganin kin balaga ko ubanki bai isa yi mini ba, ballantana ke 'yar tayi. Haba Goggo, ki sassauta haka, ba kya ganin halin take ciki, da me za ta ji? Ke yi mini shiru, shegiya solobiya wacce ba ta kishin kanta. Ta ɗauki cokali da ke kusa ita, ta maka mata akan hanci. Mari ta dafi hancin ta miƙe tana ƙunƙuni. Mari ki bar ganin ɗiyata ce ta haife ki, wallahi sai na taka ki. Bayan sati guda ɗaliban aina suna faman sintiri, aina bata fito makaranta ba. Ƙarshe manyan gari suka tattaro zuwa gidansu inda suka yi sallama da Goggo Kulu. Tsayawa ta yi ƙerereke da ƙugu, tilas suka danne zuciyarsu don su ne suka zo nema. Mun zo neman alfarma aina ta koma makaranta. A kubuce ta ce, nan gidan ba mu da aina, sai ku ƙara gaba. Da sauri Malam Hamisu ya ce, muna nufin Aina'u. Ta watsa musu banzan kallo. To na fahimta, yanzu amma ku sani, yanzu dai na soke koyarwar, aure zan yi ma jikata, kuma duk cikinku babu mai iko da ita ballantana ya ce zai hana. Dige da suka kai ga lallaba ta abin ya faskara, tilas suka bar kofar gidan, ta koma ciki tana faman zage-zage. Ta taɓa ganin naci irin wannan, ba zan iya ba. Tattarawa za mu yi mu koma can gidan tun kafin su haike min. Yau mun shiga uku, malam menene abin yi? Mariya ta daɗa ɗora da faɗin, na kasa natsuwa da wannan tsohuwa, idan za ka amince ina da shawara malam. Malam Hamis ya mai da hankali gare ta, me zai hana mu sa Inusa ya nemi auren aina? Da sauri kaɗe ta, ya isa. Kada ma ki so ma ɗaga wannan maganar. To me yasa? Saboda ba su dace da juna ba. Aina kamila ce, bai ta ci zama da miji irinsa ba. To amma ina ganin kamar wannan ce kawai mafita. Ke fa ina son ki sani, aure fa ba al'amari ne mai sauƙi ba. Kin kuma sani, Inusa ba shi da haƙuri ga saurin hannu. Tila ta tsuke baki don sanin cewa ya fita gaskiya. Washe gari ma dattawan gari ba su ƙosa ba, inda suka ƙara yin sallama da Goggo Kulu. Lokacin da ta fito suka shiga gaya mata muhimmancin aina a gare su, tare da ci gaba da ta kawo musu. Abin da ban sani ba, tamkar suna tira ta ne, yadda suka kafe ta da ido. Ta san in ta ja komai zai iya faruwa don saura irin su fashe. Tana lura da musu, tana daka musu harara da tsaki. Ta numfasa, ku bani kwana biyu, zan neme ku. Haka suka bar gidan cike da zulumi. A harabar gidan ta kasa zaune, sai ka komo take, me yasa aina ta zame mata bala'i, ita ta zamo mata bakin cikin rayuwarta tunda aka haife ta, bai taɓa jin ƙaunarta ba. Tsananta da ta yi mata a jininta abin ya ƙare a dalilin aina da iyayenta. Awakansu, gonakai duk suka ƙare. Ta yi ƙwafa, ba za su ƙare a banza ba, ke ƙaramar alhaki ce. Ba za ki gagare ni ba, muddin ina raye sai na ga bayanki, ta faɗa tana huci. Mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen kashi na 13 a cikin littafin Hubban Shadidan wanda Bilkisu H. Muhammad ta rubuta. Sai ni Muhammad Stephen Dawakin Kudu nake karanta muku labaran.
sai mun kasance a kashi na 14 za ku iya samun waɗannan labarai akan application ɗin Arewa Nishaɗi. Wassalamu alaikum.